Jama'a assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan tashar namu na Daybreak TV Hausa. A yau za mu yi magana ne akan warin baki. Mutane da yawa suna samun warin baki, ko in ce kowa da kowa yana samun warin baki, musamman idan ka ci garlic, tafarnuwa ko wasu abinci. Idan har ka ci abincin nan ya kamata ka yi brush ne so da kar ka samu warin baki. Wasu kuma ko sun ci wannan abun ko sun yi brush warin bakin nan ba zai tafi ba. Idan ka yi brush warin bakin nan bai tafi ba, ya kamata ka je ka ga likita domin a baka magani. Abincin da muke ci tana iya kawo warin baki. Idan ka ci abinci ya kamata ka yi brush kamun ka yi bacci, amma wasu mutane idan sun ci abinci za su manta ma cewa ana brush. Kar mu manta mu dinga goge haƙoranmu, mu goge harcenmu da kyau idan har muna wanke bakinmu. Kar ku manta, ni ce mai suna Beki Hassan. Ku biyo mu a cikin wannan tashar namu na Daybreak TV Hausa. Na gode.